Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na mu sha dariya. Wani saurayi ne je zance wajen budurwarsa. Suna tsakiyar hira sai aka fara ruwa kamar da bakin ƙwarya. Har zuwa dare ruwan bai ɗauke ba. Sai baban yarinyar nan ya ce da ita, "Na ga alama ruwan nan ba mai ɗaukewa ba ne yanzu. Don haka ki gyara masa ɗakin baƙin nan sai ya kwana. Idan Allah ya kai mu gobe sai ya koma." Budurwa ta miƙe ta shiga gida don cika umarnin mahaifinta. Bayan ta gama gyaran ɗaki sai ta dawo don yi wa saurayin nata iso, amma abin mamaki sai ta tara baya nan. Don haka ta koma ta sanar da babanta halin da ake ciki. Uban ya rinka mamaki, inda ya shiga ana cikin haka sai gashi ya shigo da gudu, jikinsa ya jike jagab. Da ganin shi sai uban ya tambaye shi ina ya je haka cikin ruwan nan. Sai saurayin nan ya amsa da cewa ai gida na koma na ɗauko bargo saboda ko za a yi sanyi cikin dare. Wai idan kai ne baban yarinyar nan ya za ka yi? To ansa ta rage ga masu sauraro. Wata rana wata budurwa ta je gidan su ƙawarta sai ta haɗu da wani gayan zamani. Ga yanda hirar ta ta kasance. Saurayi salam 'yan mata ya kike? Budurwa lafiya kalau alhamdulillah. Saurayi ya ce ko zan iya sanin sunanki dan Allah? Budurwa ta ce Maryam. Tana yi tana satar kallon shi, da gani ya kwanta mata rai. Saurayi ina ne gidanku? Budurwa ta yi ta nuna gidan ƙawarta. Kasantuwar ƙawarta ta masu kuɗi ne. Nan suka yi canjin namba, kullum zai zo sai ya kira ta, don haka takan shirya ta tafi can gidan ƙawarta ta anan suke zance. Ta yi hakan ne don ya dinga yi mata alkhairi da yawa. Asalin gidansu kam talakawa ne. A hakan suna tare ya dinga yi mata kyauta kala-kala. Wata ramba sai aka rashin sa'a wayarsa babu caji, kuma gashi ya zo zance yana kofar gidan. Nan ne ya samu wani yaro ya ce kai kira min Maryam. Sai yaron ya ce yau bata zo ba. Saurayi ya ce daga ina? Yaro kam ya ce daga gidansu. Saurayi au daman ba nan bane gidansu? Yaro ya gaba yana cewa zo in kai ka gidansu. Ba su ƙarasa ba ya hangi wata tana tuyar dankali, ga yara sun yanyane ta. Yana ƙarasawa ya tsuguna ya ce 'yan mata ba ni dankali. Tana jin muryar shi ta ɗago suka haɗa ido, ta miƙe ta ruga gida a guje. Daman gidan ƙasa ne ya ce ki daina gudu, ni tsakani da Allah nake son ki. Daga nan ya aika aka faɗa ma iyayenta gobe zai zo a rushe gidan a yi musu ginin zamani. Haka kuwa aka yi. Bayan kwana biyu sai dai wata sabuwa in ji 'yan caca. Sun ranar da aka rushe gidan babu saurayi babu labarin shi. Tambaya a nan tsakanin saurayin da budurwar wa ya fi wani ƙwarewa wajen yaudara. Nan silili. Wani magidanci ne yana zaune da matarsa suna fira. Sai ta ce bari na kawo maka abinci ka ci. Na ga yanzu ka dawo daga kasuwa. Sai ya ce to uwar gida me aka dafa ne yau? Sai ta ce shinkafa da miya. Sai ya ce in ce dai ba a gidan makocinmu kika siyo tumatir din ba ko? Sai ta ce kamar ka sani ko can na siyo kenan yaya za a yi? Sai ya ce ina tsoron ko ya saka guba ne a cikin tumatir din. Sai ta ce ai sai da na fara baiwa karen gidan nan tukunna kafin in kawo maka mai gida nan. Sai ya ce to shi kenan. Ya fara cin abinci kenan sai aikin gidan ta shigo ta yi sallama ta ce alhaji mai gadi ya ce na gaya maka karen gidan nan ya mutu. Nan take alhaji ya karaya sai ya ce ma matarsa kafin na mutu zan roƙi gafararki domin na yi miki laifi. Mun haifi yara biyu da yar aikin gidan nan. Sai matar ta ce ni ma ka yi mini afuwa, a cikin yaranka guda 6 4 na mai gadi ne, 2 ne kawai naka. Ana haka sai mai gadi ya shigo ce alhaji wani ya yi sallama yanzu. Ko da na amsa yake gaya min cewa a baka haƙuri shine ya bige karen nan da mota har ya mutu. Turka shi kuma ga asiri ya tono. Wai idan kai ne ko ke ce ya za ku yi? Ansa ta rage gare ku masu sauraro. Kar ku manta da danna mun subscribe, kar ku manta da danna mun ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rika sanar da ku labarai na da zarar na ɗora. Na gode.